Yadda take kayawa kenan a bikin hawan Fanisau da mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero yake gudanarwa. A yanzu haka mai martaba sarki ya himmatu wajen komawa fadarsa, inda ga tawaga nan ta wakilin makaman garo da masu jihar Kano suna wucewa daidai wannan lokaci, inda ake tafe da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. A daidai wannan lokaci muna tsakiyar kasuwa ta Hajj Camp kenan, wanda ta nan ne martaba sarki a duk shekara yake dawowa daga garin Fanisau zuwa fadarsa. Duba da yadda mahaya dawakai da hakimai daban-daban da masu rike da masarautun gargajiya suke ci gaba da wucewa daga hukumance suke dawowa daga wannan gari na Fanisau, hakan na alamta cewar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero yana gab da komawa ya zuwa fadarsa, ko yana gab da zuwa wannan waje na kasuwa ta masaukin alhazai, wadda nan ce hanyar sa kowace shekara wadda yake bi domin ya wuce. Yanzu kuma ga tawagar sarkin, wato wakilin sarkin dawakin tsakar gida nan, kuma hakimin Dala ita ma tana wucewa a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma ga tawagar ta jakadan Kano ita ma tana wucewa daidai wannan lokaci a wannan kasuwa ta Hajj Camp, wanda ita ce hanyar da mai martaba sarki yake wucewa ko da wani lokaci idan ya dawo daga hawa na Fanisau ya zuwa fadarsa ta ke cikin birnin Kano. A nan ma dai ga wasu nan daga irin bakin da suka zo da kasashen kitare domin shaida wannan hawa da ake yi a wannan rana kenan ta Lahadi, wadda take biyar ga sallah karama kenan, inda baki mabambanta suka zo daga faɗin duniya suke shaida wannan hawa da ake yi. Zakai wanda kuke da gani masu sauraro da kallon mu, waɗannan tawaga ce ta jajayen kunnuwa, inda suka zo jihar mu ta Kano suke kuma ɗaukar abubuwan da suke faruwa. Ga magajin garin Kano nan shi ma tawagar sa daidai wannan lokaci tana wucewa, inda duka dai wannan alamu ne na cewa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero yana gab da zuwa wannan waje, ko yana gab da wucewa domin tafiya zuwa fadarsa. Ana ci gaba da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe a daidai wannan waje, inda mahaya dokuna suke ci gaba da wucewa. Ga sarkin fadar Kano na shi ma tawagarsa ta zuwa daidai wannan lokaci kuma suna wucewa, inda hakan ke kara tabbatar da cewa mai martaba sarki na gab da wucewa a wannan yammaci. Daga can nesa ina iya hango wato dan kaɗan Kano da majalisar sarki kenan, shi ma tawagarsa tana wucewa a daidai wannan lokaci. Yadda kuke gani masu kallo da sauraro, wannan wakilin ma'ajin Kano shine a daidai wannan lokacin tawagarsa take wucewa, kuma da gani ba tambaya yana tare da matasa matuka a wannan tawaga, inda ake saka kaɗe da bushe-bushe a daidai wannan wuri. A can baya kuma na hango tawagar wato ajiyar Hausa da shi ma a daidai wannan lokaci yake wucewa. Tawaga kenan ta ajiyar Hausa a jihar Kano, a masarautar Kano kenan, inda yake wucewa shi ma a daidai wannan gaba. Hakika an samu tabbatuwar jami'an tsaro domin kulawa da dukiyoyi da lafiyar al'umma, da kuma tabbatar da cewar wannan hawa na Fanisau ya gudana a cikin kwanciyar hankali ba tare da samun matsaloli ko kuma tasgaro ba.
jama'a suna cikin aminci, ana ci gaba da gudanar da wannan hawa kenan yadda ya kamata, inda kamar yadda za ku gani wannan mota ce ta jami'an civil defense, wato hukumar da ke kula da dukiyoyi da wato kadarorin gwamnatin tarayya kenan a nan jihar Kano, inda su ma suke ci gaba da kulawa da yadda ake gudanar da wannan hawa na Fanisau. To kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci, tawaga ce ta magajin rafin Kano, ita ma take wucewa a daidai wannan gaba, inda suka dawo daga wannan gari na Fanisau duka dai a matsayinsu na 'yan gabade domin share hanyar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda shi ma yana kan hanya kuma yana gab da karasowa zuwa wannan waje. Daga nesa tawaga kenan ta falakin Kano, shi ma da jama'a sa yake wucewa a daidai wannan waje. Bayan da falakin Kano ya wuce, sai kuma tawaga ta koyan banan Kano, wanda shi ma a daidai wannan lokaci ga tawagar sanan tana bin layi tana wucewa a daidai wannan gaba. To masu kallon mu da sauraro, mai martaba sarki na gab da karasuwa wannan waje, ga tawaga nan ta jami'an tsaro da jiniya suna ci gaba da karatu a daidai wannan gaba, yayin da mahaya dawaki suke ci gaba da karuwa a wannan waje, suke kara kankama, wanda aka ke tabbatar da cewa mai martaba na gab da zuwa wannan waje. Kuma daga nesa ma nakan iya jiyo karar bindiga, wadda ke alamta cewa mai martaba sarki fa yana kusa da mu, kuma yana kusa da zuwa domin ya gasa da jama'a sa. Da yake tafiyar tashi takan kasance ne sannu a hankali, saboda mai martaba yana gaisawa da al'ummarsa a duk inda ya zo zai wuce. Akwai cunkoso kamar yadda kuke iya hangowa daga can nesa masu sauraron mu, akwai cunkoson al'umma matuƙa da gaske, wanda hakan ke tabbatar da cewa mai martaba yana gab da zuwa wannan waje. To na tabbata yanzu kun jiyo wannan bindiga ta mai martaba, wadda ke cewa mai martaba na kusa da zuwa wannan waje. Yan gaba dai yan sharewa mai martaba hanya suna kusa da mu, kuma suna ci gaba da sharewa mai martaba hanya. Kai, ita gefe, canza waje. Koma can gefen, can gaba. Mai martaba sarki na gaba da zuwa, ga tawagar sanan ta gaba dai ga jami'an tsaro nan antidaba kenan. Wannan ke tabbatar da cewa jami'an tsaro da al'ummar gari da mahaya an samu kyakkyawar jituwa da alaka mai kyau, duba da yadda suke yin shewa yayin da ake ci gaba da tafiya, ake gaggasawa da al'umma.
daga inda nake ina iya hango laima ta mai martaba sarki. Laima ce ga ta nan shuɗiya daga sama, ana ci gaba da ɗaga mai martaba ita a daidai wannan lokaci. To ga bindiga nan tana tashi ta dogarai a gaban mai martaba, suna ci gaba da buga ta, suna tafiya ana buga bindigogi na lale maraba na tabbatar da al'umma cewa sarkinsu yana kusa da su, kuma za su musabiha su gaisa da shi a daidai wannan gaba. Dogare ne iya ganin ka mai sauraro da kallon mu, ga su nan a gaba suna share hanyar mai martaba, wanda kuma daga cikinsu ne suke buga wannan bindiga da ke tabbatar da cewa mai martaba sarki yana tare da mu, kuma ce yana gab da mu zuwa wannan wuri. To a matsa. Na gode, ni ma na shiga cikin gaisu. To ana ci gaba da buga bindiga, ga mai martaba sarki can, ga mai martaba sarki nan, al'umma mai martaba sarki gashi nan shi da jama'arsa, martaba sarki gashi nan shi da jama'arsa, ana ci gaba da tafiya. martaba sarki Jeji ya riga ya wuce, sai masu take masa baya hakimai da dagatai da masu rike da masarautun gargajiya waɗanda suke a ci gaba da take masa baya a daidai wannan gaba. Tawagar bunin Kano kenan, wanda a daidai wannan lokaci shi ma yake tafiya da tawagarsa, duka a salon na take mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero baya na tafiyar da yake yi domin ya safa da sa bayan da ya sako daga hawa na Fadi Sau.
har yanzu dai tawagogi ne suke ta wucewa domin takewa mai martaba cikin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero baya da kuma raka shi zuwa fadarsa. Ga motoci nan na jami'an tsaro dai suna ci gaba da wucewa, inda a wannan tawagar har da mota ta asibiti da domin shirin ko ta kwana ga duk wanda Allah ya kaddara mai wata larura, to ga mota nan ta asibiti wadda za a ɗauki mutum a bashi a kulawa gaggawa kuma wadda ta dace domin tabbatar da samun lafiyarsa. Hakika kamar yadda ake gani jami'an tsaro sun ba da haɗin kai a wannan waje da haɗin kai domin tabbatar da zaman lafiya a wannan